ji da ke Maryam, dan kin fice Maryam, gashi kun kama Maryam, jaran gama Maryam, ke ce ya ba soyayya Maryam, da kamin soya saka kun kama. Soma haɗin ƙauna ne idan ana hangen aure, maganar masoya kamis da Maryam ayo kun dace. Shi lamarin soyayya a yau kwatancin aure, to ku damke soyayyar ku a zuciyar ku to kwa more. Maryam da Kamis to ga guri ku dan saurare, ni na sani soyayyar ku ta wuce mai duba. An gano zara sai farin wata ya fi so, da nan yo kiran masoya sai na gan ku kuma kun taso. Maryam da Kamis kuma kuna ta farkin so, abba nake mai waka zan so biyo mun duba. Ina yin waka bana jiran yan amshi, na ga amarya Maryam ta ado ta yi kunshi, haka ne akan Kamis ya adon sashi ma ya fi so, waye ya kai tamkar ku a ɓangaren so duba. Kamis sai ka ɗau Maryam zuciyar ka ƙara mata girma, na san ka kwai kishi a